labarin da muka samu da musulunta da Najeriya da nuna cewa mutanen an musu afuwa ne saboda kyawawan ayyuka da kuma hali nagari da suka nuna a gidan kurkuku. Waɗanda aka yi wa afuwa sun haɗa da Yusuf Ado, Ibrahim Jato, Ismail Ibrahim, Abubakar Jamil da kuma Alhaji Siza Kuro. Sauran sun haɗa da Isa Kwalloni, Garba Tukur, Silvanus Bin, Dafo Jan, John Luka da kuma gwamnatin tarayya ta yi kira ga mutanen nan sun da mai bayan fage da su daina ko kuma fuskanci shari'a. Alhaji Allah alhaji da na sani ne kuwa amma in har ya tabbata wannan alhaji da ne don wani ma ko so kai na kuwa zan kuma san wannan mutum ya tabbata a fuska masu haka ko ce su ka baka in har ya jiro min na san ta kowane hali kan iya jiro min kuma na irin cin zarafi da zai iya min ba da ba na kai na nake ji ba ga iyali na ga ɗaya na guda biyu na za su sa kan Allah ya gyara amma lallai wannan abu ba ita yin dafa kaina zai gyara sai dai Allah kada ka taɓa tsammanin za ka yi iho na maka alkawarin zan ɗaukansa ga kama da kyakkyawan mata ne abokin mai gidanki ya ci amana ta kuma na rantse ce na ɗaukansa
waje ne yau da jira da naira sauri ka mu ƙara su shayar ina kuka fi kuwa ya yanzu ma za mu fita ina za ku ji ba inda za ku ji ba zuwa a cikin wallahi dabbi ne dabbi ne kin ga tafiya wallahi da ba mu zai gani ya zama dole saboda akwai mutanen da gwamnati suka sa ya fi irin wasa ya fi dinga buga in sun ji kika san komai ta amma kuma ga mu dinga buga kasa sai kwanan ma za mu samu baba yara gidan insha Allah to dan Allah ku zo ku wuce karasa aiki na a'a za su je ruwa kuma yake shi zan gebo kai amma kin ce ke ba ba su to din ta kwallo za su kwallo aiki ne mana kaka ne a sana'a ba ce kai kwallo amma ya ba mu ne amma da yanzu kwallon ne har ya zama wani aiki iko Allah yanzu har kwallon shi ya ke wani abu da shi ya zama wani aiki zan kara ta tare Allah ya ce na kawo wannan jami'a baya nan da hanya ɗan talakawa ko rana ma za ki in za ki galla ki sai talakawa ki fita daga gidan da kan gara miki gajiya za ki taɓa ki ce yarinya
mata cikon gari. Ya gari? Ana. Ya haka. Wai alhajin. Kudin na bayan musu. Hamza. Amma gaskiya alhaji kudin sun fi yadda ka ce. Idan za ka kara mana biya. Kin san yadda muka shiri. Ya kamata ka dan kara mana wani abu gaskiya zai dace hankalin ba. Hauwa. To shi ke sai wani lokaci ko? Kullum haka kake ce mana. Gaskiya ka kara wani abu ke Aisha. Shi ke to sai wani lokaci din ko? Saboda Allah, da mun sani mun ɗiba kuɗin nan da dama, amma mun ɗiba kaɗan. Kun hankuri, abin ya riga ya faru gaskiya da zai sake faruwa ba. Ku zo mu shiga mota. Kun zo ya yi shi ne kawai. Ba idan na magana sai alhaji ya ce na fara kuma. Abdul ban san me yasa ka suka san yadda ake gaba. Sai ka zo ka zanna nan gashi Allah ya hure mana arziki. Ya ba mu babban gida sai ka zo ka zanna cikin wannan gona. Muryar ma nake ji kamar ummi ne. Ita ce. Me yasa ba ki gaida mutane ba ki da kunya ne? Mutane masu aji nake gaida. Nan ba ƴan uwanki ba ne? Ban sani ba. Ya kamata ki dinga mutunta mutane ki san darajar nan gaba da ki. Kin ji wani? Abin da cewa mutane ya ishe su. Ya hankali ka yawa tsiri. Ni ka haɗe hankali. Ke mai cika kanar a bayan ƙasa da har za ki dinga wa mutane wulaƙanci. Arzikin da baban mai ke da shi yaki ne? Ba ce da kurin nan. Ki ba ce da ce. An ba farare yau. Gaskiya ta yanzu kamar yadda ya fita take son ganin ka shi ya sa ta zo. Gaskiya ne tafiya. Ya kamata ka tashi ka tafi, tashi ka bi ta, ka gaida ta. A gaida yadda ta fara. Shi kaka. Ba zai gara. Bari ka yi. Da Allah a gaishe ka ko? Ya da jika ka. Thank you.
Duniya ce mai zafi. Yana da abin da kamata mu yi je wajen kuci ɗin in na gina cewa na fi ɗauka ne. Saboda zaman zai ke ba da kokari a kan wannan kanin yaki
kokari an masa wannan aiki kafin makon mai zuwa da malaman da ake mai tafiya. Likita ba da kowa a duniyar nan sai shi da ka. Duk abin da zan samun kuɗin da zan yi. To shi ne ba ku da iyaye har da iyaye za su iya taimakawa. Ai da iyaye da duk ba za ka ga haka ba. Rashin iyaye ne sa haka. Tun muna ƙarama iyayen mu suka rasu ba. To shi ne ba ka samu kowane a duk wani su mana. Muna da wani taro guda ɗaya, amma ban tsaron zai taimaka ba saboda yana da tsatsauran ra'ayi. Yana ce a jarraba yiwuwar wannan sani shi Allah cuta masa imani a cikin zuciyarsa. Ya taimaka a kai. To, likita za mu yi gwada. Allah ya zamu sa'a a kansa. Domin a yanzu shi kan yi ma da wani aiki na aika na yi wani shi kuma yanzu ke saurara. To shi ne, zan je gwada. Ko Allah zai ba sa'a mu samu, wani mutum kuma mu samu mutum kai halin da ake cikin gurfani. Allah ya mutu. yanzu kuma ga shi
fili da ƙar'ani ka zo ka ajiye a nan ka yi wa'adi kai ka fita da wannan magana tun kafin a yi ka na nemi kuɗi na samu to aini ba a rai na kama da kyan bukarin na rufe kare ni ba zai sa ni tausayi Zaka ji ka gama
mana abin da za mu yi yanzu mu ɗauko naira 100 mu ba naira 100 ne. Abin da ya kamata mu yi kan shi ne daga yan nan kawai mu kai ta gida. Gidan suwa, gidan mu kai. Lallai, ba ta ji da kyau ba.
da Allah Maryam ko za ki taimaka min da waɗansu 'yan kuɗi? Yanzu na fito sayayya wallahi. Ko aiki ko wani irin aiki? Gaskiya ba da wani aiki da na sani da zan iya baki da yake da kyau. Kowane irin aiki taimake ni da shi. Kowane irin ne zan iya yi saboda in ce shi waɗannan rayukan guda biyu. Amma su biyo ba za ki iya irin aikin da muke yi ba. Wani irin aiki ne? Zan gaya ki da mu. Kana duniyar nan. Ya haka? Gaskiya. Alhamdulillah. Ai mun daina wannan rayuwa. Ka har yanzu kina cikin irin wannan rayuwa. Ni ba ta faɗa. Ba sai wani yayi maka faɗa ba. Yanzu duniya ma za ta taɓa hanyar rayuwar da suke ciki a cikin da kuma ke mace. Wallahi kin riga kin gama yawo. Ke ba ga aure ba, ke ba ga makaranta ba, ke ba ga wani abu da kusa ke aikin duniya. Ni ya kawo kake aiki. Ni ya kawo kake aiki. Samira kina magana kamar ki ba ki fara da ta. Kin san rayuwar mu da ran yana hannun bawon Allah. Wanda muka ce za mu bar shi. Duniya ne sai ya gagare ni kuma kin san ce mu zai. Ban yadda da wannan ba. Rayuwar tana kuma ban gidi da kuma rayuwar da ta da ce. Kuma shi ne aka rayuwar. Alhaji ke ce daga ni yanzu da na bashi ne samu. Kamar nan kuma ina da mota ko ina yin abin da rai na yake ko ina addini na komai cikin kwanciyar hankali. Saboda iyayen ki talakawa ne shi ne ga kunyar da za ki ba su kenan a ce ƴaƴan talakawa dama haka suke yi. Kuma shi hauka ne kuma ita. Yi tunani fa da haka ne za ki da kuma da halin da suke ciki. Iyayen ki masu mutunci kin fito daga gidan mutunci amma a ce kin kunyata su rashin kuɗi sai ya sa ki zuba ki shiga wani mummunan rayuwa. Ba Aisha. Zaman kenan. Ke ban kin kuma da kuma Aisha ba. Ni tunani a kai. Dama ni na shigo ne na ɗauka ko suna da wani
kawar da su? Ya yi kyau. Ina da shi a cikin bodina. Kilo 10 fari bat yake. Na zo da miliyan guda. Ya yi kyau. Mu canza. sannan muna sai da mugayen kwayoyi. Sauran wani ke ci da iyaye na koma na ɗauki nauyin ciyar da ɗan uwana maza da mata na sa su a makaranta masu kyau. Inda na tsaya auren bawan nan da aka sa nan auren shi a dole. Kowa zan yi da rayuwa na a yau. Kin ga Maryam, babanta baya da lafiya. Ita take kula da shi. Aisha ma haka. Ita ta ɗauki nauyin ce da iyayenta a can ƙauyensu. Mun ba wa talaka kashi. Sai manyan masu kuɗi masu jin da kansu. Gaskiya ne. Sai kuma muka ji nauyi mu ga miki irin sana'ar da muke.
tun da za su da wannan tun da wannan ce sana'a su sun ga wannan da za su kai.
shi ta ka sama ka zama da ka ci koyon ka sharnan ruwa kasa ina kan kasa din da ya da ya
ya kike zaman ku? Ta je cikin sadiki biya ya Da cikin ko? kuma kaka ma ba ta da lafiya don an ba ta Ita ma kaka? ba ta da lafiya. Ubangiji Allah ya kawai. Amu. Amma dai ba da yawa sosai ko? Ba kuma sai tafiya. Na je magana ne. A kan tafiya? Haka ba ta da Lalle. wanda ban gida. Sabon gida ta biyo da? Ta ji yawon duniya. Yawon duniya? Ka tafi? Ita da kawai ta Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya? Ko Safiya me yasa za ta yi haka? Yarinyar da muke yabanta dare da rana yanzu shi ne za ta fi wannan halayya haka. Ubangiji Allah ya shirya ni. Allah ya shirya ta. Shekarun biya, samuwa da rubuwa ba ni labari da ba su da daji. Ya kuci. Ya kuci ta shiga duniya. Daga duniya ta da yawon da suka ce gonan kuɗi. Kuɗi ba za su yi. Kuɗi da wasu biya wani ba za su yi da shi. Jamila. Ya. Garin yaya kuka bar tafiya ta zo ta shiga irin wannan rayuwa? Ai mu yanzu muke kuma inda kake. Kana ka san kake. Abun ba daɗi. Abun ba daɗi. Ko ki san inda kake ne? Ko ka san ni da ina cikin irin wannan ƙungiya. Amma yanzu Allah ya taimake ni na riga na fita daga cikin wannan rayuwa. Ba ba zan iya taimaka maka ba amma zan iya maka wani taimako ɗaya. Duk da dai ni ba na cikin wannan harka. Kuma ya daɗe ban samu labarin halin da suke ciki ba amma zan yi ƙoƙari akwai wata ƙawata zan tambaye ta zan bincika maka da Allah ya ake insha Allah zan taimaka $210 muka samu. Shi kuma alhaji ya gaya mana cewa ya yi masa sauran. Me kake ci na baka na zuba? Dakata na mu kawo kudin. Na kudin yi. Me? Me za su ƙanin na yana asibiti? Na ɗauki wannan kuɗin
za mu haɗu a wani tunani. Maza ku kowa da ce. Maza. Maza da ce. Santa. Kusan Alhaji ba zai yarda da wannan magana ne. Sai a dukkan mun gaji ma da Alhaji. Ke, to kin samu kudin. Me ka kika dawo? Na san na ɗauki kuɗi, amma ba inda zan iya tafiya. Gaskiya wannan al'amarin ba karama ba ce. Yanzu ko mu kashe tafiya, ko mu je mu roki Alhaji, ko mu kara tafiya a je a yi babban huta cike da ruwan zafi da Alhaji. Kuma na ce a je a samu shi Alhaji. Duk abin da zai faru ya faru kawai. Hakika wannan gaskiya ne. Mun daɗe muna aikin banza. Yanzu za mu tashi kai tsaye. Mu rayu tare, mu mutu tare. Ba kaza.
ana ta yin zafi na yi kisan abin da ban taɓa yi a rayuwata yawa gare ni ya cuci rayuwata wannan ba hujja ba ce na yi ne saboda ɗan uwa na lafiya in sani ba ko zan dawo ina da shi ne sabon da alheri
Na ce ku kama min da safiya. Alhaji mun tafi da aikin banza yau ranar Watan na yi kuskure. Amma ba wanda ya sa ya mini makirci. Ya kira fara. Ba a kira na alhaji cizo da banza ba. daga hannun ku fara